nan ake kunna ina nan dai shi ke da an gani da ko wanda yake oh no this direct babule yalla kuma sai a taya ta da farin ciki happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you so yawa thank you to girma thank you producer sai ka dauki wuka Hajara sai ki dafa hannun shi yawa ki dafa hannun zan kirga da ta daya zuwa uku sai kullum ma mishi wuka Hajara dafa hannun shi yawa daya da rabi biyu da rabi biyu da rabi shigo ida fa biyu da